alaikum jama'a. Yau mun kawo muku sabon bidiyo wanda za ku samu kuɗi online ba tare da kun sha wahala ba. Don Allah, kafin mu kauce gaba, ka zo ka danna min alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ko da mun ɗaura sabon bidiyo za ka gani. Kai tsaye bari in je akan bidiyon mu. Ka je kai tsaye shiga Play Store. Don Allah kuma kada ka mance ka danna min subscribe a channel ɗina, ka danna min alamar ƙararrawa, ka danna all, sabida ko da mun ɗaura sabon bidiyo za ka gani. Matsalar network ne. Idan ya shigo Play Store, sai ka taɓa wurin search, sai ka rubuta kaga Pampi, sai ka yi searching. Kai tsaye sai ka shigo nan, kaga ga gurin nan, ko da ma ni na riga na buɗe nawa, sai ka fito, kaga asalin app ɗin nan gashi nan, gashi nan an rubuta mai Pampi. Idan ka shiga, sai ka shiga haka direct, ka shiga direct cikin wannan app ɗin. Ko da ka taɓa amfani da Pampi, ba yiwuwa ba ne ka san wannan hanyar, don yanzu sabida sun gyara shi ya zama normal. Idan ka shigo, ko da ma kafin dai mu bar in muku bayanin abin da Pampi application na wanda za ka iya zuba kuɗinka ciki, za ka iya dinga ma mutane BTU, za ka iya dinga yin abubuwa da dama. Da yake dai wannan sabo ne na buɗa, jiya na buɗa shi, na amfani da wancan.